shine akwai wani ƙaramin littafi alhimma tariqa ila alqimma na Dr. Musa Sharif, wani malami ne a ƙasar Saudiya, farajallahu karba. A ciki yake faɗan dalili da sababin ci gaban ƙasan Yaban, wato ƙasan Japan. Yake cewa sun tura bu'uthat, ƙasan Japan sun tura bu'uthat ƙasan Amerika saboda me su je su koyi karatu na wato fasaha na zamani, saboda su kai ci gaba ƙasar su. Aka tura ɗalibai kamar da dai mu ma aka turo mu, su ma aka suka tura ɗalibai daga Japan zuwa ƙasan Amerika saboda me su koyi abin nan fasaha da ci gaba na zamani. Tunda suka je suka yi digirin su na farko, ɗaliban suka yi digirin su na farko, to sai aka ce musu to yanzu su ɗora digiri na biyu, masters kenan a magister. To ɗaya daga cikin ɗalibai shi yana da hammin al'ummarsa, ya san abin da yake yi, abin da ke ƙasarsa na damunsa, ci gaban ƙasarsa na damunsa. Wannan ɗalibin saboda basirarsa da fasaharsa da baiwarsa ya ce shi bai zai je ya koma wa mutanensa da surutu kaɗai ba. Kawai ya zo ya yi digiri na farko, ya digiri na biyu, digiri na uku, kawai je na nazariyan kawai bai kai musu wani ci gaba ba, bai zai yi wannan ba. Kuɗin da ake basa na minha, kuɗin ya ɗauka ya je ya sayi injin mota, ya shigo da shi ɗakinsa. A daren bai bacci bai ce a wannan lokacin so ɗaya ke cin abinci. Ya kwance injin motan nan tun farko har ƙarshe. Bayan ya gama kwance injin mota, ya sake ya haɗa injin nan, sai je faɗa wa mushrif ɗinsa ga abin da ya sayi injin mota, ya sake wato ya zo ya kwance injin gabaki ɗaya kuma ya sake haɗa injin. To sai mushrif ɗin nasa wanda zai masa ishrafi na magister ya ce lallai kai abun a yaba maka, lallai ci gaban al'ummarka na damunka, don haka abun da za a yi yanzu ga wani injin mota zan baka, ka je ka kwance injin nan ka gane me ya ɓaci a cikin injin, akwai abun da ya ɓaci ka je ka kwance ka gano me ya ɓaci a ciki. Wannan ɗalibin ya ɗauki wannan injin ya tafi da shi ɗakinsa, so ɗaya ke cin abinci, ya kwance injin nan ya gano abun da ya ɓaci, ya je faɗa wa mushrif ɗinsa ga abun da ya ɓaci na gano. Mushrif ɗinsa ya ce to lallai ka shirya kai wa al'ummanka ci gaba, ƙasan Japan kenan. Ya ce to fa in dai kana son ka kai wa al'ummanka ci gaba da nasara, to fa dole ne yanzu ka bi masu walda. Abin da za ka yi kenan in dai ci gaban al'ummarka kake so. Wannan ɗalibin yana cikin familin samurai, suna cikin manyan famili masu daraja a ƙasan Japan, amma ya ce haka yadda darajar nan nasa da wannan matsayin nasa duk ya zubar. Ya yi mai, ya je yana bin masu walda, ya ce yana yi musu hidima, ya ce wanda ma ko da mai masa hidima bai kai ba, amma ya zo yana masa tsawa, yana ce masa yi kaza, yi kaza, yi kaza. Ya ce a kan ci gaban ƙasarsa komai na da sauƙi, duk wani wulakanci zai ɗauka saboda ya kai wa al'ummarsa ci gaba. Ya dinga bin masu walda, har shugabar ƙasansu sarkin wannan zamanin ya ji labarinsa. Aka ce ya hassase kuɗinsa khas, ba kuɗin gwamnati ba, ya turo wannan ɗalibin. Ya turo masa ya ce ya ji abun da yake na bajinta, yana ƙoƙarin kai wa ƙasar su ci gaba, ga wannan kuɗin ya taimaka ya gujiri. Sai shugaban ƙasar ya ce yana bukatar kuma ya kalle sa. Ya ɗauki kuɗin ya gode, ya ce amma a je a ce wa shugabar bai cancanta da su haɗa ido biyu ba, face sai ya fara ƙirƙiro model na farko na motar da Yaban ne za ta ƙirƙira. Ya ce a bawa shugabar haƙuri, a ce yanzu dai bai cancanta da su haɗa ido biyu ba. Haka dai ya ta bin masu walda, ya haɗa da tatbiqiyan da nazariyan yana ta yi, kankace komai wasu shekaru gashi nan ya ɗauki inji na farkon da aka ƙirƙira na mota na ƙasar Yaban, ya tafi da shi gabar shugabarsu, aka yi masa gaisuwa irin nasu dai na kafurci, aka durƙusa masa, aka gaishe sa, ya ce ga farkon inji wanda ɗan Yaban ya ƙirƙira. To wannan shine model su na farko, kuma wannan shine sirrin ci gaban su
daga nan ne suka buɗe ci gaba. Yanzu ƙasan Yaban, ƙasan Japan tana cikin ƙasashe waɗanda suke kan gabade wajen fasaha da ƙere-ƙere a zamanance. Ga ɗalibi wanda ya san abin da yake yi shine sirri, shine farko. Don haka bawan Allah ka dinga jin mas'uliya, ƙasarka na bukatar ka. Ƙasarka na bukatar ka, kamar da malam yake faɗa, yanzu abin da ke ƙasarka, kai yanzu me kake tunani za ka kai wa ƙasarka na ci gaba? Wani irin gudunmawa kake tunani za ka iya ba wa al'ummarka domin canja yanayin da ake ciki a ƙasarka? Ko dai ka zo nan kana kwance, baka da aiki sai danna waya, baka da wani hammi, kai dai sai dai ka ci kai bacci ka danna waya, kana rayuwa irin na dabbobi. Al'ummarka na bukatar ka, an turo ka nan baka istisharin mas'uliyar da yake kanka.